ke kin sace ni kuma na harbo sanki lalle bai rauni ban mata. Labarin haduwar barki zangiya so guda kallon ki da nai na soyayya sanda na kalle ki nake ya zane to bara in miki bayani soyi min dauri in kukin kamin ki da ni daga yau kin san baby to kada ki min sarde sarde wazo a gare ni ki ba mu ba to kada ki bari in yi kwalla muskar ki da na gwada badan la ka ga murmushi halin burki ganin daɗin aiwatar da da kin ka aminta da ni tilas dai alhamdulillah da tiyar ba ni da ke zance da kansa ki da kin kula ni fushi na kin kone murmushi na kin raya baki wani ɗan labari ai gidana na kare kuma ciki ne kin kare gare ki na saki linzami ganin ya ke ce mun Hakuri dan Allah ki hakuri nace a ki hakuri nace neman afuwa nake zuciya da ruhi na da kasan dafe ki hakuri nace hakuri tun san da na ba ki sai bacci ya zama guba na tafiya da laulayi ta makarya na ɗan daba idan kika bar ni na rantse zan sha guba ni mai so ne ba mai sanya gabacin ranki ba in tara na so na da za bakin sani ki lura ki gane kan ki kawai na sallama idan kika so ne na kan ji kamar na sha zuma mai nasuwa da ganin kina da capacity baiwar Allah da diri sannan da quality to ki zauna zama ki na tsaye zan miki fareti yankin yi daban kuwa daban din ke da daban kike da ba wani ne ga na zo na yi ne miki tambura ki dai ci ya zuciya ta ba mai sha maki ki sha